Assalamu alaikum, ‘yan uwa musulmi. Da farko muna gaida ku, muna muku sallama ta addinin musulunci ta ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuke gani, Jeunesse yau ce ta fito mai kishin ƙasarta, mai kishin community, saboda Madawa ta kasance cikin wani halaye na rashin tsafta a cikin Madawa. Wagga Jeunesse ita ce yau ta zo ta ce wai ita ta gaji da tana zama cikin fada, ta gaji da tana ta yawo, ta gaji da tana tambelen sakarci wanda bai kamata ba. Sai ta taso ta ce ya kamata a ci ita ma ta yi initiyan wani abubuwa wanda shike ƙasa za ta jin daɗin shi. Dan shi yasa kun ka gani yau ga munan cikin quartier Recasement isi a Madawa. Beaucoup de gens, mutane da dama suna cewa akwai Recasement. Wannan activity namu cikin Recasement ne a Madawa muke yin shi. Muna kuma gode ma dukkanin wanda sun ka halarci wanga taron sun ka ba da muhimmancin su bisa wanga aikin da muke yi. Aiki ne wanda mutane da dama suna cewa wani ɗan siyasa ne an baya gare mu ya zo yake samu muna wanga abubuwa. Mu muna haifo muna gai da kwakwarin muna cewa wanga abubuwa aikin da muke babu wanda a tare da mu ne. Jeunesse ce ta ce ita gaskiya ta gaji da abubuwan da take na zamane ba ta aikin komi. Ta ce ya kamata ta fito ita ma ta bada nata taimako, ta bada nata kokari a biskan ci gaban ƙasar Madawa. Ci gaban ƙasar Madawa mun duba a cikin ci gaban ƙasar Madawa. Madawa tana buƙatar tsafta. Sai ku gani sharori cikin mutane, cikin gidajen mutane, ba a san malatin da a cikin wannan sharorin ba. Shi yasa Jeunesse ta ce ya kamata meri in Madawa ta dawo cikin responsibility inta, ta yi ma mutane kareye in huraren da za a zuba shara. Duk in babu inda ake zuba shara, dole ne mutane su zuba inda suke ga dama. Kenan malati za ta ci ma mutane. Kenan wane ne a matsayin wannan abubuwa? Meri ce. Kenan meri ya kamata ta dawo cikin responsibility inta, cikin engagement ta, cikin obligation inta ta gane. Da ƙarshe muna gode ma notre délégué Nafi'u dan kwarai. Muna gode mishi da ya samu ya yi muna mobilize mutane da saura ipe akwai wanda ya'u mutane da dama da wanda sun ka sa muhimmanci, sun ka ba da himma cikin wanga tahiyar da muke ciki. Tahiya ce wanda muna buƙatar mutane sosai da dama don dai ci gaban ƙasar Madawa. Da ƙarshe muna mu kowa godiya. Allah ubangiji shi ƙara ba mu courage in yin wasu activity. Ba yau bane, ba wanga ne na farko, ba shi bane na ƙarshe. Yanzu za mu ƙara continue mu gani kuma wani ƙarshe ne shike buƙata kuma a yi mishi irin hakan ne insha Allah. Shine tahiyar mu da muke yi. Allah ubangiji shi ƙara muna courage, Allah ya ƙara muna fahimta. Da ƙarshe ina cewa mutane assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.